Productions. Baba Yarima ɗan Sani bajimi ya kyauta gare mu gaishe shi. Biliyan Hausawa mawaƙin shi yau za ku ji manufofin shi. Farko Allahu zan saya masa na aiki da mai aiki. Shi ya bajimin kada sannan Allah kuma shi ya yo zaki. Ya yo yamma dare da wani lamarin nasa babu mamaki. Mai kumfa ya wani sarki Allah da ba min na barni shi. Da ni da zare ba ni tsayawa sai na yi salatin manzon mu. Alfarmar tasa muke ci Al-Mustapha dan shi aka kage mu. Alai sahabu na sayya dan ba mu barin su a waken mu. Kasa ne kasa da Yarima duk da wakar ba ta da yar amshi. Marubuta duk ku yo shirya domin ku fahimci babanmu. Na bakura majinginar talaka kun san da fura a gidamu. Manufofi nasa ga al'umma ya kyautu mu da babanmu. Shugaban ƙasa insha Allah domin talaka yake kishi. Na farko burinsa a ce zaman lafiya ya same mu. Dan gudun hijira duka talaka mu koma a gidajenmu. Ya zanto hankalinmu ya kwanto ana kwaikwayo irin namu. Zaman lafiya a farkon fari yana a cikin ajanjar shi. Hayya sanan fa batun ilimi ya kaso ya kawo duka al'umma. Da birni har da ƙauyuka makarantu don hukuma. Ilimi gishiri na zaman duniya haka yake goma al'umma. Rubuta sai kusa a cikin kundin tsarin manufofin shi. Hayya manoma don mu shige noma domin fa abinci ya inganta. Baba Yarima muradi ne abinci gare mu ya yalwanta. Noman gero dawa masara shinkafa sai mu girbo ta. Taki zai rarraba kyauta domin fa abinci a same shi. Hayya a fanni na tsaro baba ya yi tanade shi ba shakka. 'Yan sanda sojoji na ƙasa har na sama masu hawan iska. Talaka ya samu tsaro shi ne kudurinsa a nan gizo ke saƙa. Matasa masu zaman banza ya zama ayyuka su same shi. Hayya ya roba da ɓangare na Igbo da hillanin mu gidan kiwo. Ziyara ta yau ya kuma baka da damar waye ka je yawo. Kirina fasa har da ɓarayi kuka sun sanya mu muna wayo. To Baba Yarima gyara ne zai kawo don a fahimce shi. Maganar hanyoyi nan ma ya ce zai yi wa al'umma. Wasu da aka fara aka bari a takansu Yarima zai soma. Hayya mu ji daɗin tafiya domin ceto ga al'umma. Ƙasar mu ta samu hanyoyi hakan ga Yarima yake kishi. Hayya matsala ta ruwa ta kare inda Yarima ya hau mulki. A gari wa gari za su fa shiga birni da ƙauye mu yo girki. Manufar Yarima ɗan Sani ka tafi lokacin shi uban aiki. Shugaban ƙasar mu muke fata al'umma ku tashi mu tarbo shi. Hayya liyan Hausawa mai waka ya baba ka gane zancen mu. A cikin tafiyar ka na nisa ni ba ni gudun a zage mu. Domin tallafin da kake muna godiya suke yi iyayenmu. Inda ga Idris Sa'adu maza mu bar ta su o'o mu ɗauta shi. Idris Sa'adu adon tafiya Annatuwas da kai muka alfahari. Muna goyon bayan ka 100% ga mu gari wa gari. Na Yarima babban kan sukari Idris ka zama uba na gari. Shi masoyin annabi ne Idris ɗan Sa'adu sunan shi. Ayya Ridwanu farar tafiya ne shi. Our SO gadin garki. Gonar mu ta samu alkhairi domin ta samu zubin taki. Irin haka Baba Yarima ya daɗa
rado mai shirin yaƙi ƙasar gayari masu kayi amiru nasi